Sanda so ya shiga cikin raina ya kusan sani hauka. Na gaza gane cikin yanayin da nake da muna ce ko kaka. Da a ce in na daina sanya alwara an samu jaka. In na so mana farka numfashi ya da soyayya. Hey UK, sorry UK da Allah. Ya aka ka muke. Baba amfani na rai da cikin ba zai soyayya ba. Bakin bai isar da sako na ba bai yi da rana ba. Kun ki zinariya ba zai lokai da abin da yake rai ba. Ba nufin tsoro na amsar da guna za ta yi tun da an yi faɗa makarantar su ba shiga ne aikin ba. Madaran karewa darasin kai mace da yan masarar zuciya da yawa baki ba zai iya karsa ba. Daga dogon ciki da fansai cikin gasin ko saboda ni na sana wani sun kai dosa. Ya kake ma gani? Ya kake shiga mun wannan aiki? Kana shiga mun aiki da kanan maganar da za kai na mata damuna. Wanda ya sanya da soyayya baya kallon juna. Ƙwararren shawuya da ingan na sanda ke damun raina. Shi ya sama na bayyana mai kitin da bayyana. Na sanar likicin farko a rai sarki da ya kama ni. Kai kiri na fara inai kule da saman sinzari. Zan samu mai kuma wani zanjan da an tsayo da kisa wani. Lemo osiri da ni da san kiri da daidai yake. Duniyar nan ba wanda zai sika burina. In sharan hawayen da ke kwanya da kai nuna. Ke kaɗan ce zinariya ta ki zama rufi da maritina. Da nauyi na rayuwa ta a kai ki da hotuna. Daidai na yin hoton nan. Ake ba ta bidiyo kuwa.